Assalamu alaikum jama'a, kamar kuka sani ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi. To a yau mun ka muku ɗan takara Hamza Amadu na Kumin de a nan Yame. Ɗan uwanku ne, abokinku ne, ƙananku ne, wanku ne, don haka ɗan uwanku ne kuma kun san shi. Don Allah ku fito da ƙwanku da ƙwalƙwatanku ku zo ku zaɓi ɗan takara Hamza Amadu. Za a wannan takara 27 cikin watan Desamba a ƙarƙashin jam'iyyar kishin ƙasa. Kuma dama kun san kishin ƙasa suna da ƙudurin su yi ma ƙasa aiki. Kenan ku fito ku yi mishi zaɓe. Hamza Abdu mun mika jam'iyyar matasa, jam'iyya ta MPN ta mu ba sa ba.